Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙaira da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, sanda shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare, wanda idan kuka yi duba za ku ga yanzu haka kusan sati 2 ko kuma mu ce 3 ba a ɗora muku wannan shiri na fim ɗin sanda ba. To mun zo muku da albishirin cewa sanda kun san shiri ne da kan ilimantar ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu kallo. Yanzu haka za a dawo ɗora muku wannan shiri na sanda bayan sallah a tashar da kuke kallo, kuma ita kawai za ku ci gaba da kallo da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode da bibiyanmu da kuke da duk wata sanarwa, jin sanarwa tamu.